Kuka sani wannan new wiping scrub ɗinmu ne da maza suna amfani da shi, mata suna amfani da shi. Wanda ya san ga na daɗin, so mun canja kuma mun ƙara upgrading ɗin abubuwa a ciki. Insha Allah kun san komai ana son a kawo masa ci gaba. Shin me ya amfaninsa kuma yayi ake amfani da shi? Amfanin wiping scrub shine yakan cire duk wani datti da ke cikin fatar ɗan adam, sannan kuma ya ba wa duk wani cream da za ku yi amfani da shi damar amfani a jikinku cikin sauƙi kuma ku ga amfaninsa. Ya ake amfani da shi shine za ki ɗiba kaɗan ko za ka ɗiba kaɗan. Yana da ƙamshi, ƙamshin sama yana da daɗi sosai. So za ka ɗiba kaɗan, idan ka ɗiba sai a zuba wannan shiwajar ɗin a gauraya su tare, sai mutum ya shafe jikinsa da shi like 15 minutes, sai a yi wanka da ruwan ɗumi. A da moment mutum ya taɓa texture ɗin fatar, za ku ji yadda texture ɗin fatar ku zai koma. Ga ƙamshi ba a magana. Ku yi ƙoƙari ku saya ku samu naku.